Sitali ina murna zan gaida masoya masu suna. Mai godiya ga Allah mai zamani shi yaban basira ne sha'ani gashi a yau kuna rufe kai kuna san ike sitali. Kuɗi kuna jina kuna san ike sitali ka. Zandar garinmu ne murya baban gari wakar kuce masoya kamar sukari Nijar kasa ta yau an san da ni ana son ike sitali. Na ba zai nauyi muryata na baiwa shayi ku kuka ce ni ne masoyi dan haka sai ku ringa juyi gare ku ni ma ina godiya masoyan ike sitali. Garin marati sun mini albishiri kyautar fari da sun mini alkawari balle adifa suna ta kira su tambayi ike sitali ka. In agade masoya sun mini so da al'ummar niya mai sun mini so dusu a dole na sa ku cikin masoyan ike sitali ka. Masoyan ike sitali. Allah in ya baka waka masoya sai su zo gare ka wasu dole za su kika ahali na wasu yi farka dan haka bani kyala waka Allah ka zo ne idan makiya ka ɗaukaka ike